دبل اللي هزاب لوك اكل cikin dabare da almajiri shagon babu gondo daga bangaren jamus sai shi shagon shagon aurin tun ga daga bangaren gurma da wai kare almajiri da almajiri ya suma da shagon shagon aurin tun ga daga bangaren gurma da wallahi ka wada ka me kari ka damban nan an dawo turmi na biyu tsakanin almajiri shagon bakon kwando daga bangaren jamus sai shi shagon shagon auri tunga daga bangaren kurmada shagon shagon auri tunga shine mai gajeren wando najis daga bangaren kurmada shagon bakon kwando silaka ya kan shagon ba hakon zai yadu daga bangaren gurmada ga damban na an dawo turmi na biyu tsakanin autan garba daga bangaren gurmada daga bangaren jamus ba hakon mai nasara daga bangaren gurmada shine mai dogon wando
bangaren jamus. Takanan Bahawan, Abban Nabatila, Adaka, Bangaran Jamu, Ineme, Eskindada, Tawan Audun Tunga, Ineme, Kobo, Dona Jiz, Daka Bangaran Kuraman, Tony Kalaya, Kalagati, Allah Kali, Amahuat, Ambuli, Allah Kau, Bahawan Abadaka, Bangaran Jamu, Tawan Audun Tunga, Daka Bangaran Kuraman, and in his Dabu Kekalu. I don't want to go to the house. Zaki, Zakaya, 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 Zaki, Zakaya
Dambana an dawo cilmi na biyu tsakanin mai masaukin baki na garori daga bangaren Jamus autan mai daga bangaren gurmada Thank you.
damban nan da ne ne sabro kai kallo kon mai ya kace ubanga mai masakin baki na garori daga bankalan jamus da nan ba hakan da sara sarki ya ki daga bankalan jamus gidan danban national siya manna kasar ke gurin lagos alabara sarki yakin matasan danban kudu ko sun kiya bare sun yadda yana neman sarki yakin najeriya na matasan danbe na san mai yana so din ga san mai wahala a gida wallahi sai a saba da kika fa azumi wannan ne uku ni kuma banda mikin da za a sama kafin umbaka kuna in dai ka sake wannan uku blood ko gobe ka bige su duka uku na ma alƙawarin ne zaka kuma musu a juna in dai ka bige wannan uku blood wallahi zan baka kuma musu tar a cikin a juna wannan gudun ba na shi amma umar fiyalu kenan me kungiyar danban jihar Kaduna sarki yakin matasan dabbe shagon shagon aurin tunga daga bangaren kuruma din shagon audin tunga daga bangaren gurmada aljanin bahagon da tsara daga bangaren jabu wannan shine danban da za a fara yi gobe wannan shine danban gobe da za ku fara yi eh eh ai wannan nayi dan bayan da ci da amara take kuma da daga daga arewa ba suke a cutar da shi daga kada na be Yusuf duniya ka san ko da mun da yake rayu wani ba Allah ki shi ma ga kudin ka yanzu kudin yake Allah yake mun ga mu kada dan dambe daga bangaren gurmada shagon dogo mai ta kwasara kenan sai shi shagon balbare daga bangaren kudu
yaran da aka buƙi shi gidan gwaje ne Allah gudiyar jama'a Allah saka kwara dai sabo da barka to sai ya sha addu'a ya fike wa'annan guda uku ko da agobe ne ya fike su ko agobe ya fike su guda uku a cikin nan da nake wuri usul ko fita ba zan yi ba wallahi zan bashi wannan kudin ba transfer zan mai ba kashi zan dauka a bashi a hannun shi ai wannan shi da ba wannan bai da ba sarabai duniya za mu sa dauki ga damben nan da turmi na biyu tsakanin shagon barbare daga bangaren kudu sai shi shagon dogo mai ta kwasara daga bangaren gurmada dambe tsakanin kudu da gurmada jama suka ce su ba ruwan su suna gehe kyau shagon dogo mai ta kwasara kai